arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa, matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin nema. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin nema. Wai me yake faruwa ne mai ke damun arewa? Cikin wannan hali na saka mai wuya 'yan arewa. Shiga ɗimuwa 'yan arewa. Dole akwai alamu na tambaya a gurin manyan arewa. Yoni yankin arewa. Duk wata matsala ta ƙasar nan sai ka ji an ce na arewa. Shiga ɗimuwa 'yan arewa. Farko matsalar tsaro a ƙasar mu shi ya addabe mu arewa. Yoni yankin arewa. Sata ta mutane kidnapping babbar matsala a arewa. Shiga ɗimuwa 'yan arewa. Faɗan hillani da manoma shi ma sai nan arewa. Yoni yankin arewa. Hakanan kuma 'yan fashin daji su ma sun addabe mu arewa. Shiga ɗimuwa 'yan arewa. Karatun mu yana neman lalacewa yankin arewa. Yoni yankin arewa. Domin kuwa ɗalibai ne ake kwasa har malamai a arewa. Shiga ɗimuwa 'yan arewa. Makarantu da yawa an rufe sanadi na tsaro yankin arewa. Yoni yankin arewa. Manyan shugabannin ƙasar nan duka suna yankin arewa. Shiga ɗimuwa 'yan arewa. Suna kallo suna ji arewa tana neman kai durkushewa. Yoni yankin arewa. Kuma farka al'ummar arewa, mu tashi 'yan arewa, mu nuna kishin arewa. In babu dama mu kwance duk rigiza mu sake shirinmu. Mu ɗauki 'yan kishin ƙasar mu da ma yankin arewa. Suna nan ne a ɓoye dama ce ba ta yi samuwa ba. Sako ne in ji Honorable Umar Ardo tsayayye, gwarzon kishin arewa. Umar Ardo ginshikin nan shi ne ya sani na yaushe ila na kira jama'ar arewa. Kuma farka 'yan arewa mu yo kishin yankin arewa. Abdulaziz ke kwari ne mai waƙar yankin arewa. Jama'ar arewa mu yo ɗamarar ceton yankin arewa. 08060477986 Abdulaziz ke kwari a ci gaba da sauraro lafiya. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa, matsalar tsaro da ta'addanci, hakanan rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin nema. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa, matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin nema. Subhanaka rabbana zulman ne sarki makagin raina. Ya hayyu ya qayyumu kai dare kai rana. Yanda duka so kai Allah haka za ka yo sarki na. Ka daɗo dubu na salati gun shugaba manzona. Sayyidul wara manzon Allah fitilar dukan al'umma. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa, matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin nema. Sallama gare ku mutane 'yan Najeriya dangina. Al'ummar arewa mu farka. Musamman a arewa yanki ina shine tsatsan tushe na. Arewa muna cikin wani hali. Abdulaziz suke fari ne zan wani tsokaci baki na. Matsala ta tsaro muke kokawa. Akan irin matsalar da ta shafa arewaci dangina. Me kira da babban murya don bakin zaren mu nema. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa, matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin nema. Jama'ar arewa mu farka, arewa tana shirin rushewa. Al'ummar arewa mu farka. Domin tarin matsaloli sun yi yawa a arewa. Arewa muna cikin wani hali.
kashe rayuka faɗan boko haram a arewa. Matsala ta tsaro muke kokawa. An yi yau asarar dukiya mai tarin yawa a arewa. Sanadin hakan manya yara da yawa suna shan fama. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. Yanzu ko salo ya sauya satar mutane ake yi. Al'ummar arewa mu farka. Ma'ana ku ce kidnapping an zo da sabon sauyi. Arewa muna cikin wani hali, Ba manya ba 'yan yara kowa yana juyayi. matsala ta tsaro muke kokawa. A cikin gari ko daji rana tsaka za a yi. Ba ruwansu da kowa kuma ba sa tausayin al'umma. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. Kuma ga faɗan makiyaya da manoma duk a arewa. Al'ummar arewa mu farka. Ga 'yan fashin daji su ma sun addabe mu arewa. Arewa muna cikin wani hali, Fatara da yunwa ita ma ta yawa a arewa. matsala ta tsaro muke kokawa. Da yawa ana ta macewa silar rashin abin taunawa. Sanadin hakan da yawa a ciki mabarata yau suka koma. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. Tambaya nake mai ya sanya hakan ke faruwa a arewa. Al'ummar arewa mu farka. Shugaban ƙasa ɗan arewa ministan tsaro yana a arewa. Arewa muna cikin wani hali, Manyan jami'an gwamnati da yawa a muna da su a arewa. matsala ta tsaro muke kokawa. Da yawan mukamai an tara mana su a nan a arewa. Har yanzu sun gaza magance matsalar arewa da dama. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. To salon rashin iya mulki ne ko rashin kishi ne. Al'ummar arewa mu farka. Ko akwai lauje da naɗi tambaya nake yi ku gane. Arewa muna cikin wani hali, Zamani na mulkin baya an ce wai kabilanci matsala ta ne. tsaro muke kokawa. Shi yasa muka yi canji muka ɗau wanda muke da yaƙini. Gashi dai tuwo na mai na amma matsalar tana da girma. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. Jama'ar arewa mu tashi makomar mu arewa mu duba. Al'ummar arewa mu farka. Bambancin siyasa a duk mu aje kishin mu mun sa a gaba. Arewa muna cikin wani hali, Akwai adalai da dama a ce fa kawai ba su yi sama matsala ba. ta tsaro muke kokawa. Da gogaggun da za su iya mulkin mu ba da san zuciya ba. Mu bincika su da kyawu suna ɓoye cikin al'umma. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. Adalci shine tushen zama na lafiya ba wai ba. Al'ummar arewa mu farka. Duk ƙasar da ta rasa wannan to hankali ba zai kwanta ba. Arewa muna cikin wani hali, Rigizar mu sai mun kwance mun sake shirin mu matsala babba. ta tsaro muke kokawa. Yanzu dai irin tafiyar da ake tsauni ba ma hanga ba. Inda dai lissafi ya kwace bakin zaren mu nema. Arewa muna cikin wani hali, fatara talauci yunwa. Matsalar tsaro da ta'addanci kuma ga rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita muke yin newa. Mu dai kiran da muke yi a duba matsalar mu arewa. Al'ummar arewa mu farka. Satar mutane kisan jama'a fa a daina yi a arewa. Arewa muna cikin wani hali, Najeriya fa ƙasa ce guda ɗaya kudu da arewa. matsala ta tsaro muke kokawa. Kuma bar batu na kabilanci lafiya
cikin wani hali, fatara talauci yunwa, matsalar tsaro da ta'addanci, hakanan rashin iya mulki. Jama'ar arewa mu farka yau mafita